Kwana na uku da zuwa kwatano. Na samu mai gida wa har ke kullum. Ni aka da wanga abu. A shi duniyar ka ta kulle minti. Ta kulle sama ta kulle ƙasa. Ni yanzu ma yana ita ma zai bani kuɗin abinci. Wannan tashi. Don't shoot someone's guy. Surutun no bombo wale. Get on. Challenge. I don't know why. Tani ban ci abinci ba. Sai ga ben men lokacin su ba ya bin ba je tara ne. Abinci ban ci ba. Wai sai. Ban ci abinci ba, abinci. Ko tara lokacin ne. Wa tara ne. Ban da kuɗi. Me to de wo bi okwe gbeji o ye si ala. Fitere. Me to de wo bi okwe gbeji bo. E pon go to fe ni o. Comment si we wo se joro joro na. Me to de wo bi okwe gbeji si ala. Ci abinci. You get it? Mo nyere ko ayi. Ina suke? Ma ko na bonu so fe lo ye. Problems always. Atumia. Mo na ko anya yi. Don't shoot someone's guy. God have mercy upon us. No, ko ayi ya. Awda ni fa. Wanga bai isa ta ci abinci ka bani kuɗi kana muku. Ege o pe to de wo mo no.